cikin gida ba wai na zaune da namiji. Kuma me yake damu ki? Ka kusa abin da ke damu na. Ko baka je ka Wani rashin ciki ka samu a nan gidan ko kuma rashin samu ko yayi ban ba na ne. Wanda yake muhimmanci ka iya ne? Wanda yake muhimmanci ka iya wani abinci kanka kashe ni da abinci. Kanka kashe ni da abinci ba wani abin zama abinci bane. Kanka kashe ni da abinci. Kuma wace rayuwa ce haka? Yanzu da kullum na ta yi mu ce rayuwa. Ni? Inda kuma ka kullun ka. Kan maka da haka. To wannan yanzu ne. Hello. Koma babu hanya ne. Koma. Gaskiya ga wacce canza rayuwa wannan rayuwa ba rayuwa ba ce. Me yake kansa a gidan da me kullum masifa wannan masifa ne haka. Wai shi muna yi gaban da miki. Wallahi ta A yau ne nake yi gaban da miki. Dama kai namiji ne. Me ba mace da ni? Dama kai namiji ne. Na shiga. Yes. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Habib. Daidai da bukatun ku dukan nauyi kawo makutan na Ya garin? da aramci domin ƙarin bayani Habib. Lafiya kuwa? Na lafiya yake. Kuma dai ce na ganka cikinka a sanyayi. Wallahi wannan matar ce duk ta bi ta sa ni gaba ta hana ni kwata kwanciya hankali a gida. Ni abin kawai ya ɗore kai ni fa har na fara yanka hukunci ba kawai zan rabu da matar. Me ya zafi haka? Da karbi da. Ko kuma ba akwai bane ba matan nan kawai ita dai kowane lokaci kwamfiyan ɗinta ita shine ni fa na kasa gamsar da ita kan. Wani kuma gana da ya kai Amma abu kai yanzu Habib. Ai yanzu za ka yi bayani cewa ba ka iya gamsar da ita ne. shi ne fa kawai matsala. To bai wai ba na maka da yawa. Su ai kai ka bi mu da muke da alkhairi store. Asa an ce gani ya kore shi. Yawwa yanzu ina zuwa wani abu da ranka kuma ka je ka yi amfani da shi. Bari da kuma yanzu ina zuwa kawai jira ina zuwa yanzu nan. Yawwa abokina ai in gaya ma. To ina faɗa maka kaga wannan to wannan maganin ba inda za ka je ka samu shi ba a kristo ba. Wai ɗaji kuma wani alkaisu da kake kira wa'annan wani a wani ƙasa yake. To ai alkristo a nan garin na cikin ilori a nan kwara a nan yake. Sani ba a Najeriya ba a nan ilori wani magani yake. Alkristo yana nan number one a yato zango ilori kwara state. To shi wannan maganin zan baka shi yanzu za ka je ka yi amfani da shi. Kai minti 10 ya yawa Allah za ka dawo nan ka zo ka ƙara bani bayani. kana tunanin amfani da wannan maganin shi kenan. Kai dai bari alkhairi so matar nan ta iya hada magani. An go maganin nan je duk abin da ka gani dan jira ka gida ba inda zan je. A to shi kenan Allah ya yanzu ma gida ne. Minti 10 ya yawa Allah yanzu kana nufin ne wannan abba kana wasa da ni. ka sani ka ce ina zuwa. Kai aka ce maka alkhairi so ai ya wuce abin da ka yi. daidai da Wallahi akwai abubuwan da muke son mu je mu ɗanyi ne kuma da yake dole ne bai na fita ba ka ma son fita wannan lokaci. To lafiya da ya faru. Kawai ni ba na so dinga ganin ka kana kallo. A insha Allah kamar da kika sani ba matsala Allah ya ta. To da wannan mun tukuna tare ana wannan fito zuke ku Ai da ban kallon ka dake. Allah. To to shi ke da wurin sa ko Ni dai zan samu. Allah. Ya yi kyau haka? Shi ke da ya dawo ko? Me Za ka wuce. Oke, I love you. Kyawun ita kina so. Da akula sosai. Shi ke da na dama. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
ina ba kace bara maganin da ba a yi amfani da ke ba alkhairi store alkhairi store na biya maka yana nan number 1 a YouTube zango Ilorin Kwara State. Ko baka san wani abu ba ka san Allah yau gidana yanda ka san wani kai ka ga wani sabon soyayya da matan da ke nuna kai wani abu da ke so ai shi yasa ai ga maka alkhairi store na yanda da shi da wajen abin da ka je ma wajen da za ka samu kai iya maka ba iya kayan mata ta tsaya ba kaga tana sayar da kayan mata tana sayar da kayan mu na shan duniya haka a tambofi nasi kai jakunkunan makaranta dambun nama washin machine irin zannuwan gado dai duk wani abu da ka sani abin da wata ba ta sayarwa ai wannan wajen yayi amma akwai irin guraren nan a nan garin amma ka taba ga yayin ba aikin to ai kai baka tafi fara ba da shi yasa ka gaba abin da ka to gaskiya da nan ne ma in ji ta gaskiya ba ne ina gani alkai su din ta kai ne a can dai kai ka ba shi da address ma kace alkhairi store ina nan number 1 yake da zango da wani farasi sai na dawo da dauki kira abokina ya abokina kai ba san kira alkhairi store ai wajen da yayi ne ya haba inda ne na yi da kayan mutanen nan fa ai ka bari kawai so jama'a assalamu alaikum kamar yadda kuka ga short video din alkhairi store shago ne wanda yake dauke da abubuwa kala-kala kamar su kayan mata irin su cream jakunkuna kayan daki ke hada kayan lefi duk wani abu da kuke nema idan kuka je alkhairi store za ku same shi so alkhairi store ba wani waje bane boyayye waje ne wanda kuka sani alkhairi store yana nan number 1 a Yetoro Zango Ilorin Kwara State so domin karin bayani kuna iya ku tuntube su a number waya kamar haka 09067376137 ko kuma number waya ta biyu kuna iya samun su a 08142427069 so kada ku bari a baku labari ku je alkhairi store nan za ku samu duk abin da kuke so Alkhairi store suna kiran ku masoya sun tanada maku komai irin abin da kuke so suna kula da duka bukatu suna kula da kwastomomi muna kira ga duk 'yan mata muna kira ga matan aure kuma kayan ga sanan fa sauki suna mai da tsohuwa yarinya ga sunan da kayan mata ga sunan da dirka duwa hada da kaya na kicin ina kuke amare ku tahowa domin kumur kaya na kicin nisa mai gida yawa makusanci ko gani ziyo alkhairi store ku samu ingantaccen kaya daidai da buƙatunku ɗaukan nauyi kawo maku talla Rashida Adam ce domin ƙarin bayani